Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran Hausa. Shirin labaran Hausa na tashar talabijin ta yanar gizo wato Sahel 24. Kai tsaye za mu fara da labaran namu kamar haka. Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamin Zen ya karɓi bakoncin ambasada kuma shugaban kungiyar tarayyar turai a reshen kasar Nijar domin ganawa akan wasu al'amura da suka shafi ayyuka. Firaministan kasar Nijar Mohamed Ali Lamin Zen ya karɓi bakoncin ambasadan kasar Chadi domin tattaunawa game da abin da ya shafi al'amuran da suke da alaƙa da ayyukansu. Ministan sufuri na ƙasar Nijar ya ziyarci ofishin samar da takardun ababen hawa cewa da Soni Loga domin samun tattaunawa da kuma ganawa da ma'aikatan don sanin inda ayyukansu ya dosa. Ministan ƙasar Nijar mai kula da birane da fasali ya kai ziyara a jihar Doso domin ganawa da al'ummar bangaren danganan halin da ayyukan suke tafiya, inda ya samu babban tarbe daga gwamnan jihar ta birnin Doso. Ministan ayyukan agaji na ƙasar Nijar ya karɓi agajin wasu kaya da aka baiwa masu rauni wanda kimanin kuɗaɗensu ya kai miliyan 20 na kuɗin sefa. Wanda wannan kyauta ta samu ne daga ahalin Alhaji Adamu Idrisa wanda aka fi sani da Adamu Gote. Ministan harkokin waje na ƙasar Nijar ya halarci babban taron da ke gudana a ƙasar Amerika, watan taron ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda kamar kimanin shugabannin kasashe da wakilan kasashe 150 ne suka halarci wannan taro. A ƙarshen satin da ya gabata ne aka tabbatar da wata ƙungiya tsakanin ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger mai suna Liptako Gurma domin tabbatar da zaman lafiya da kuma yaƙar dukkan wata harkar ta'addanci da ke gudana a yankin Sahel. A gobe Alhamis ne kamar sauran kasashen da suka halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya, shi ma wakilin ƙasar Nijar zai jagoranci jawabinsa a gaban dubban al'ummar da suka halarci wannan taro. Togogo fa ya juye da mujiya a sakamakon takunkumin da ƙasar Benin ta sakawa al'ummar ƙasar Nijar ta hanyar ECOWAS. Al'ummar na ƙasar Benin suna jin jiki sakamakon ƙarancin tattalin arziki da hada-hadar kasuwanci da ke gudana. Kasancewar dama babban for ko kuma a ce tashar jirgin ruwa ta ƙasar Benin yana samun hada-hada ne a dalilin al'ummar ƙasar Nijar da ke kai kawo. Haka al'umma na kokawa da matsalar gas wanda dama ƙasar Nijar ce take samar da shi ga al'ummar ta Benin. Ko a ɓangaren ƙasar Togo, al'ummar ƙasar suna kokawa da matsalar man fetur wanda ya yi wahala sannan ya yi tsanani har ya kai kwatankwacin jaka 2 babu dala 20 wanda yake kwatankwacin naira 2,800 na kuɗin nerar Najeriya litir ɗaya. Haka ma ko a ƙasar Najeriya, al'umma suna kokawa da cewa matsin tattalin arziki da ke faruwa a arewacin Najeriya ya samo asali ne daga sabke tallafin mai da aka yi a Najeriya da kuma juyin mulkin da ya gudana a ƙasar Nijar, ma'ana da takunkumin da Najeriya ta sakawa ƙasar Nijar. Hakan ya nuna cewa wanda suka sawa ƙasar Nijar takunkumi sun kusan fin ƙasar Nijar jin jiki a sakamakon wannan al'amari.
An ga wani hoton bidiyo na yawo a shafukan sada zumunta wanda sojojin ƙasar Najeriya ke ba da gudunmuwa da ba da ingantaccen kwatance mai nuna cewa suna baiwa 'yan ta'adda damar su tafi wani waje don iyar da nufinsu. Hakan yana nufin cewa 'yan ta'adda suna samun goyon baya daga sojoji wurin illata al'ummar ƙasa, ko kuma ya abin yake nufi. To Allah ya kyauta. Masu kallonmu da sauraronmu duka-duka, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na labaran Hausa daga tashar Sahel 24. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Sahel 24 domin sauran shirye-shiryenmu. Sai kuma idan Allah ya kai mu rana ta gaba domin jin wasu labaran.